yana nuna wa mutane kansa, Allah yana nuna mutane kansa, yana sanar da su shi wane ne ta hanyar sunayensa da sifofinsa, kamar yadda ya gabata ayatul kursi da muka faɗa, da qul huwallahu ahad, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad, da ƙarshen suratul hashr, ayoyin ƙarshe na suratul hashr, da sauran ayoyin da suka kunshi sifofin Allah. Duk za mu ga Ubangiji yana gaya wa ɗan adam shi wane ne, ga sifarsa kaza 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 kaza. Shi yasa babu wanda zai iya sanin Allah sai ta hanyar wahayi, sai ta hanyar wahayi, ta hanyar da Allah ya sanar da shi shi wane ne. Idan babu wahayi, ɗan adam zai yi ta fagamniya ne, zai yi ta bundum-bundum ne a cikin hayaniya kawai, amma ba zai iya gano Allah ba. Shi yasa za mu ga falasifa na Yunan kafin zuwa Annabi Isa, sun yi ta bincike a cikin abin da ya shafi ɗabi'a da ma wara'a ɗabi'a, wanda yake shafi nature da abin da yake sufa natural, amma ba su iya kaiwa ga sanin Allah hakikatan ba. Suna ta kame-kame, wasu su ce asalin abubuwa wato daga ruwa suka samu, wasu ce asalin abubuwa daga wuta ne, wasu ce daga iska ne. Kowa yana kame-kame, yana neman ya samo abin da yake asali, saboda fitra ce ta ɗan adam, dole ya binciki asalin abubuwa. Wannan ba zai yi mutum ya zauna ba bai yadda akwai Allah ba, ko ya faɗa da baki ƙarya yake, don tilas zuciyar shi tana gaya masa akwai wata supernatural power, wani ƙarfin da ya fi ƙarfin wani nature ɗin da kake rayuwa a cikinta, ya fi ƙarfin nature da kake rayuwa a cikinta, wanda ita ce kake gani yau da gobe, iska da take kaɗawa abin nan a ruwan sama da yake sauka a abin nan a ƙasa da kake takawa, duk wani abu da kake gani, to akwai wani abu wanda yake sama da shi, kuma shi yake sarrafa shi. To ƙoƙarin a tunano menene, in dai ba ta hanyar wahayi ba, to za a yi ta shiga ruɗani. To Allah shi yake sanar da ɗan adam ga sifofinsa, shi yasa ba a kutse cikin sifofin Allah, ba a kutse ka yi da ka ko da hankali zalla, zallar hankali ka siffanta Allah da wata siffar da bai siffanta kansa da shi ba, ko ka kore wa Allah wata siffar da bai kore wa kansa da shi. Da tabbatarwa da korewa game da sifofin Allah ba a yin su sai da nasi, ba ka cewa Allah bai da kaza sai in ka da nasi, da ce kamar yadda ba za ka ce yana da kaza ba sai kana nasi tabbatarwa. Abin da ya tabbatar ka tabbatar, abin da ya kore wa kansa ka kore, abin da ya shuru ka yi shuru, wanda shi ne zaman ka lafiya. To Allah shi ne yake sanar da kansa da kansa. Alƙur'ani cike yake da ambaton sifofin Allah da sunayensa. Dukkan wani suna da Ubangiji ya kira kansa da shi, za ka ga suna ne da yake ƙunshe da sifa. Duk wani suna da Allah ya kira kansa da shi, suna ne wanda yake tattare da wata sifa, sifar nan kuma tana da athar, wato alamominta a cikin bayansa. Da Allah ya kira kansa al-khaliqu, atharul khalqi, gashi nan muna gani halittun da ya yi na mutum da ɗan adam da sama da ƙasa da sauransu. Saboda haka ya cancanci wannan suna. In ya kira kan shi ar-razzaq, mai azurtawa, muna ganin shi yake ba wa ɗan adam dukkan buƙatunsa, tun yana cikin mahaifiyarsa har lokacin da ya fito, Ubangiji shi yake azurta shi. Saboda haka shi ne mai bayarwa. In ya siffanta kansa da ar-rahim, za mu ga asarar rahmatillah, alamomin rahamar Ubangiji, ruwan sama mamako da zai sauka, da tsiro da zai fito, da iskar da take kaɗawa, da zuwan sanyi da zafi da sauran yanayi da yake caccanzawa, duk wani asarar rahmatillah ne. Duk kuma muna ganin shi ne daga wato, duk kuma sunansa ɗin nan abin nan ar-rahim ko ar-rahman ya ƙunshi wannan. Saboda haka duk wani suna na Ubangiji yana da tasiri a cikin wato bayansa.